faɗin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadin mu mai mulkin gaskiya. Kai rabu da faɗin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadin mu mai mulkin gaskiya. Kai rabu da faɗin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadin mu mai mulkin gaskiya. Ya bismillahi rabbana Allah sarki, Allah alhayyu wahidin Allah sarki. Ya jalla ka taimaka ka sassa mu tafarki, abin da ya gagare mu sanya mu ji sauki. Taimaki jama'ar kasar mu Nijar baki daya. Kai rabu da faɗin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadin mu mai mulkin gaskiya. Yaran ku gani jalla kai ne mai komai, kai ke komai akan mu ba ma komai. Muna neman taimakon ka Allah bisa komai, ka amsa mana ya mujibu kowa kan komai. Taimaki jama'ar kasar mu Nijar baki daya. Kai rabu da faɗin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadin mu mai mulkin gaskiya. Ya jalla ka taimake mu don mun shiga kunci, ya Allah ba mu lafiya kuma da abinci, ka ba mu zaman lafiyar kasa kuma da adalci, ka ba kowa martaba ta tsira da aminci. Taimaki jama'ar kasar mu Nijar baki daya. Kai rabu da faɗin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadin mu mai mulkin gaskiya. Ni dai roƙon da zan yi wa Nijar bai daya, mata da maza mu roki Allahu gaba daya, shi ne mai ji da amsa roƙon mu da daya. Allah kare kasar mu Nijar duka bai daya, taimaki jama'ar kasar mu Nijar baki daya. Kai rabu da faɗin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadin mu mai mulkin gaskiya. Wani na ka yi kokari don ba wai ba, don ba ka burge dan adam don ba duba, ba kuma kayan abin da Allah bai yo ba. Idan kuma rahama ne ka ne ko ba duba, zauna da shirin ka shugaban Nijar bai daya. Kai rabu da faɗin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadin mu mai mulkin gaskiya. Ku bar dawa kasa bakin ka baki da bakin nufi, kama da yawa harshe nan muna mugun kaifi, kalamun wasu in suka yana mugun zafi, da harshe suka yin haka hakan kuma yayi zurfi. Zauna da shirin ka shugaban Nijar bai daya. Kai rabu da faɗin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadin mu mai mulkin gaskiya. Kai dai ka kula da masu burin kai baya, kana yin tuka su warware su daga baya, da kaza na bari su sa baki su daga baya. A kullum rigima suke da kai don ka ji kunya, gane da irin su shugaban Nijar bai daya. Kai rabu da faɗin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadin mu mai mulkin gaskiya. Da sanda ɗaya sai ka kora garkunan shanu, mutane biyu sun ka kasa daidaitar hannu, kana ɗaɗɗaga hannuwa suna aje hannu, kana aje hannuwa suna ɗaɗɗaga hannu. Ya kaji da shirin su shugaban Nijar bai daya. Kai rabu da faɗin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadin mu mai mulkin gaskiya. Zauna da shirin kayan yau shine daidai, tsarin mulki da tsara al'umma daidai, yin haka tilas gurin gwani ya zame daidai. Ka tsara shirin ma'aikata don su daidai, zauna da shirin ka shugaban Nijar bai daya. Kai rabu da faɗin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadin mu mai mulkin gaskiya. Idan mun koma wajen sarakai sunan ma, iyaye ne su da kakanni tuntuni can ma, kama su ne an kaba kiyaye al'umma, suna kai da tsayin daka da kwazon su da fama. Zauna da shirin ka shugaban Nijar bai daya. Kai rabu da faɗin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadin mu mai mulkin gaskiya. Ni mai kishin kasa nake ma wake na, ba na gajiya cikin dare ko ko rana, kiɗan kishi ni gare ni shine kwazo na. Ku dai ku kula ku taimaka mani yara na, wa za ya taba ka shugaban Nijar bai daya. Kai rabu da faɗin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadin mu mai mulkin gaskiya. Wani na yau kayi ni ba zan raina ma ba, ni sale ya bayyana ka ban raina ma ba, ziyarar ka a tawa na tuna yau ba wai ba, ashe tintini dan gari kake ba ko ba. Zauna a gidan ku shugaban Nijar bai daya. Kai rabu da faɗin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadin mu mai mulkin gaskiya. Ka canja ruwan kashe fari jigon fama, ka zama jirgin fitan mutane mai girma. Allah shi ya yi kaya aje ko da can ma, da kushensu da hassadansu yau dole su sauma, don ka zama shugaban kasan Nijar bai daya. Kai rabu da faɗin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadin mu mai mulkin gaskiya. Wani na yi kayi kokari don ba wai ba, zan ko aikin
ƙasa kake ba wasa ba, ko wagga kamar ka zai gaba yaro ne ba, shi bai tsufan da baba zai gigice ba, zauna da shirin ka shugaban Nijar bai ɗaya. Kai rabu da fadin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadu mai mulkin gaskiya. Mata da maza ku ji ni yau ku saurara, ya kyautu mu dakata anan dan mi gyara, a ba duk wani mai haki ne ba kwara, a karkada dattin da ke zukata a yi gyara, zauna da shirin ka shugaban Nijar bai ɗaya. Kai rabu da fadin mutum ba a yi mai sai canja Muhammadu mai mulkin gaskiya. Duk mai tauye kasar shi yau shi ne wawa, shi mai kushe kasar shi ce ne mai durwa, gwamnati ki kula da masu halayyar kanwa, ki sanya idanu gare su sannan ki tsawa, zauna da shirin ka shugaban Nijar bai ɗaya. Kai rabu da fadin mutum